suka je. Yawa shi mutum ne mai cuɗanya da mutane, shi kuma mai son wasa ne, yana son wasa da yan abokan shi sa'o'in shi, domin tsakaninmu da shi ni lokacin da shi yana wanmu ne da nisa, ka gane wa da nisa, wato kaman to ni ba kusa da shi bane yake, domin yana da kan nema wanda suka girme ni kaman mutane 4 wanda sun girme ni. To saboda haka mun san shi dai wanmu, amma mun iya sanin abubuwan da yake yi na sha'awa. Yana buga ganga, yana duk wani rawa inda za a irin na gida din nan. Daga iya gangan nan ma har ma ni na koya daga gurin shi, ganga na gargajiya ya koya mini, domin yana buga da hagu, ni ma sai ina buga da hagu. Ya koya mini gangan, ya koya mini ma har ma mun yi. To mutum ne mai son farauta, ya shiga cikin kauyuka kurmi, je neman kifi da sauransu, su je su kashe su gada, su zomo da karnuka, to mu ma muna bin su kanana, muna bin su, ka gane. To muna koyon abin da su suna yi, isi. Saboda haka na san rayuwan shi na gargajiya na gida kafin ma ya je bariki kenan. Yawwa na san shi mai son wasa ne sosai, mai son zuwa kama kifi a cikin rafi lungu, ya nemi farauta, kamar da na riga na faɗa, na kama su rugu, tona rami a kashe su bera a gasa. To shi mai son wasa ne, kuma son rawa, muna rawa, to shi ne mai kan buga ganga mu yi rawa, saboda shi mai son haɗin kai ne, a yi wasa a yi rawa, ka gane. Akwai wani abu a halin shi a lokacin girman nan da ya sa mutane ko da za ka iya ka tuna, da zai ce, da za ka ce ko kila ya yi daban da na sauran yaran like age na shi. Dole yawa a cikin sa'o'inka in kana tafiya da mutane, ka gane, ka san dole a samu wanda yana da hali na tashi hankali wani lokaci. Kaman wani reni ya tashi, yawa to shi da a lokacin da yana samari shi baya son wasa, rashin hankali, domin wani ya mashi nan da nan za su yi dambe da shi ko fada haka. Mai fada ne sosai, domin baya son reni. Saboda haka muna da anguwa, ka gane ko. To wani anguwan idan sun shirya mana reni haka, to mun ga mu ba za mu iya ba, to irin su ne sai mu zo mu gaya mu ce, to kun ga wani su yara wancan anguwan suna neman mu da rikici, so zai ce to gobe ku kokari ku jawo su a yashi wuri kaza. To sai mu karana mu zo mu jawo su, mu kawo su, mun kawo su za su zo daga baya sai su bincika su. To wani lokaci za mu nemi bulala, mu ta mamarin can anguwan duka, mu kore su. To yana da ɗaya daga cikin wanda zai yi planning mana inda za mu yawo waɗansu yaran kauye wani gefe su zo daga kauye gefe da muke. Muna da kauyuka kaman dan Hausa, su Sabon Bariki, da su Inagwak da sauransu, waɗansu kauyuka wanda suna zuwa mana mu inda mu muke. To idan suna jin tsoron mu ma, suna jin tsoron zuwa wancan kauye mu cikin kasuwan hali, saboda irin training da su suka mana na kar su raina ma duk anguwa, sai dai su biya hankali mu zauna tare. In ba haka ba taba raina mu ba. Kasuwan Ali was very powerful, domin in terms of discipline na mu yaran ta irin namu na yara. Da yana gyaggyara abubuwa. Shi ne shiga maka ganga din nan, yawa ganga din nan, da kuma son kasan baka da kifiya. Muna zuwa farauta, akwai kifiya iri-iri, muna da kifiyoyi iri-iri. Kifiya na wanda muna harbi kadangare da shi, kifiya wanda muna karban bera da shi. Muna da tarko na kama fakara, sun saye kenan, mukan je wini a jeji. Muna da kuma net na kama kifi, irin abin nan mai sunan shi, wani kwando muna ce da shi caki. To muna zuwa ji da rafi da shi, mu tare, wani lokacin mu tare rafi, su za su koya mu tare rafi, mu sa mu je mu magani, mu daka, zuba daga can, sai kifi su dinga fitowa, sun zama sun abin nan, sun rikici haka, sai mu ta kakkama. Za mu zo gida da kifi da yawa, saboda irin wayon da suke yi na irin abubuwan da suke shiryawa na kama kifi din da sauransu. To yana da dabaru iri-iri, ba wai na ilimin bature ba fa,
wannan na gargajiya wanda su suka tashi da abinda su suka samu a gaba kafin mu bi su a baya. So sun koya mana abubuwa da yawa, yana da abubuwa iri kaji shi ne su suka sassaka abin gangan nan da abin bugawan da sauransu duka shi yana da wani abubuwa a gani. To rayuwarmu da shi kenan. Karfin shi din nan da ka ce wai yana da karfi sosai Yawa. a yaro, karfin shi a ganin ka ya samu daga gurin baban ne ko daga gurin maman? Shi karfin shi to ina ganin daga wajen maman ne, domin maman ita ma da muka tashi mun ji labari da ita da shi da mamana da ita da mamana suna da neman suna da fada su ma suna da karfi kuma. So ina gani daga wajen baban ma akwai baban ma shi ma da ba wasa yake ba. So suna da wannan daga jinin su ma fada inda ya tashi ba wasa suke yi ba isi. To gunen sunan shi, so shi ma ba bataccen mutum ba ne, domin an san da sunan shi ma yi mai rikici ne da kyau. To ina gani kaman ya samu amma karfin physically kaman daga maman, don maman tana da karfi da maman tana rushe mata ne, ko kawo mata 5 sun bi ta haka za ta bubbuge su kafa duka ta gidan giya ta rusa mata kawai su biyu da ita yar wana nan da gidan giya suka tashi za su bubbuge mata duk sai su a zai da dinga roƙon su suka iya taruwa su daki namiji su biyu. So ina gani kaman karfin physically daga domin shi ya fi gefen su mamana ne saboda karfi. Wajen baba kuma shi ma akwai rikicin ya hada ne, ya rikici ne da gaske, ina gaya maka fani rikicin ba wasa bane. Kafin ya zo ya zama har ma wadi sun zo sun ji shi ya tuba ya zama mai bi, sun ji mamaki suna jin mamaki Paul ya zama mai bi, ka gane. To wannan abubuwan ya kamata wallahi mutane su ji mamaki inda shi har ya zo ya zama tuba, sun ji mamaki mutane sosai. Da kuna na Gindiri zuwan turawa ka tuna? To shi nake ce maka Gindiri su turawa sun zo kaman su wannan bature ba sunan shi barin kawo takardar nasu